yana cewa nasbatul imami wajiba wato nada shugaban kasa samar da sarkin yanka a kasa babban jagora abu ne wanda yake wajibi sana al-izz ibn abd salam wanda shi ma malami ne da yayi zamani shekaru da yawa da suka wuce don ya rasu hijira da shekara 660 yana da littafi da ake kira qawaid al-ahkam fi masalih al-anam mujalladi na biyu shafi na 66 yana cewa لولا نصب الإمام الأعظم لفاتت المصالح الشاملة وتحققت المفاسد العامة ولاستولى القوي على الضعيف والدنيء على الشريف أبن العز بن عبد السلام يكي تواشيني لولا نصب الإمام الأعظم بعد الندى ko samar da sarkin yanka a guri ba ko samar da shugaban kasa a guri ba la faratil masalihu shamila da gamammun maslahohi ba a same su da mutane za su zama su kamar dabbobi mai karfi ya cinye mara karfi al'amura su rikice a kasa samun zama lafiya da sauransu wata haqqatil mafasidul amma da manya-manyan barnace-barnace sun tabbata ولا استولى القوي على الضعيف دا ما يكرشي واتو زي رجو رجو دا ما ركرشي زي ماما يشي زي تشن يشي والدنيو على الشريف دا قسك انتتشي زي ابن دي قداما دا تشن متنشي قوان ديكي ما يكيما وان دي كان متنشي كانسا كان متنشي شريعة دا صورانسو ɗaya daga cikin manya-manyan malumin malikiya da ake kira Ahmad ibn Idris al-Qarafi wanda ya rasu hijiran da shekara 684 a cikin littafinsa mashhuri littafinsa na fiqh da ake kira az-zakhira a mujalladi na 13 shafi na 234 yana cewa إن نصب الإمام للأمة واجب على القدرة مع القدرة وإنه موكول إلى آل الحل والأقد دون النص وإنه من فروض الكفاية ويجب طاعة الأئمة وإجلالهم وكذلك نوابهم فإن أتوا بظلم أو تعطيل هد وجب الوعظ وحرمت طاعته في المعصية وإعانته عليها وأنا ما لم يأبن لك تواشيني إن نصب الإمام للأمة تبس ندى سركينك وشي سركينك ندى شو قبانك أسا kuma aka ce shugaban Najeriya sarkin yankan Najeriya kenan a Hausance shugaban Nijar sarkin yankan Nijar shugaban Cameroon sarkin yankan Cameroon shugaban Ghana sarkin yanka na Ghana da abin da ake nufi da sarkin yanka jagora na mulki wanda daga maganar sa shikenan to wajibi ne a samar da ko samar da shugaban kasa ko babban sarki sarkin yanka cikin al'umma samar da shi wajibun alal qudra wajibi ne matukar akwai ikon a samar da shi idan da samar da shi ba zai yiwu ba saboda musiba ta kai musiba wannan wani al'amari ne daban dama shari'a ko Allah madaukakin sarki da manzonsa ba sa dorawa al'umma sai abin da za su iya Allah ya ce la yukallifullahu nafsan illa wasaha Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum Allah ba dora wa rai sai abin da za ta iya dauka kuma da Allah ya tashi umurni da a masa da'a da
sanya wato kariya wato tsakanin bayinsa da sabonsa yace mastadatun fattaqullaha mastadatun saboda kama alqudra wa innahu mawkulun ila hali alhal wal aqd kuma wannan malami yace a ganin sa samar da sarkin yanka samar da shugaban kasa wani abu ne da za a ke jingina shi ko ake danganta shi zuwa ga masu fada aji a guri taban masu fada aji a guri a ce su za su samar da mai mulki wannan hanya ce daga cikin hanyoyin samar da mulki kamar da muke gani lokacin da annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya koma ga Allah alul halli wal aqdi su suka samar da khalifa da zai mai gurbin sa wurin lura da maslahar al'ummar musulmi wato amirul mu'minin ko khalifatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sayyidina Abu Bakr as-Siddiq ta hanyar halul halli wal aqd aka masa mubaya daga nan aka kawo shi masallaci annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran jama'a su ma suka sanya albarka suka yadda suka masa mubaya amana ba ita ce hanya kadai ta kawo shugaban kasa ko nada shugaban kasa ko nada sarkin yanka ba ta yi sarki mai ci da ce na nada mu kowa ne ba mutuwa na wannan ita ma hanya ce kamar yadda Abubakar ya yi kafin ya rasu ya nada Umar wa al'ummar musulmi cewa shi zai gaje shi zai ci gaba da tafiyar da al'amuran musulmi ko daular islama ba rasuwarsa kuma a kun ya tafi daga cikin wannan hanyoyi ta yiwu shugaba mai ci ko sarki mai ci ya sanya wani ko wasu ya naɗa wasu mutane biyu ko uku ko shida ko ƙasa da haka ko sama da haka ya ce da su to ku na naɗa ku ba mutuwa ta saboda haka ku zaɓi ɗaya daga cikinku ko ku zaɓi wanda kuke gani ba daga cikinku ba kamar yadda Umar ibn al-Khattab ya yi ya naɗa mutum shida ya ce mutum shida ɗin nan su zaɓi ɗaya daga cikinsu zamanto khalifa bayan cikawarsa kuma haka aka yi ana samun hanyoyi da yawa fiye da waɗannan domin musulunci bai zo da wata ayyananniyar hanya cewa dole sai ita za a bi ba za a fahimtar wannan kafin annabi sallallahu alaihi wasallam a aiko shi ya zo ana harkar mulki a duniya ta hanyoyi daban-daban musamman hanyar sarki ya sanya wanda zai gaje shi abinda ake kira ya rima wannan shi ne mafi yawan tsarin sarautar duniya a wannan lokaci daulolin farisa da rum daular bizantawa kusan wannan hanya suke bi kuma su ne mafiya karfi a duniya a wannan lokaci annabi ya zo ya tarar da wannan yanayi bai sauke yanayin ba gaskiya bai ce harkar abin nan samar da jagoranci ta hanyar ɗa ya gaji ubansa ko uba ya ce ɗana ne bayana haramun ne daga nan ake fahimtar cewa ashe musulunci bai ƙayyade wata hanya ba illa dai iyaka abin da ya fi damuwa da shi shi ne idan mulki ya shiga hannun mai mulki to kuma ga ƙa'idoji ga haƙoƙin da ke kansa shi kansa ga haƙoƙin talakawan da yake mulka wannan shi yasa a musulunci duk da an hana zalunci wani ko a kashe wani bisa zalunci amma inda wasu za su yi yunkurin juyin mulki kuma a ce sun samu nasarar juyin mulki al'amura sun tabbata a hannayensu ta wannan lokaci abinda musulunci ke cewa shine wajibi ne a musu biyayya saboda tabbatar da maslaha ta jawa masu kallonmu lokacin wannan darasi namu ya kawo ƙarshe muna fata Allah maɗaukin sarki ya mana taimake mu ya mana jagora cikin al'amuranmu ya
fa'idantar da mu da abubuwan da muke karantawa na Alkur'ani da Sunna da kuma sauran maganganun maluma da suke kokarin ƙara bayanin abin da ke cikin Alkur'ani da Sunna. Sai darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.